abota kallon fina-finan mu na fassara wannan fim wato masu gida shine sabon fassarar mu na wannan satin wato na kamfanin Algaita. Duk mai bukata zai iya tuntuɓar mu a Telegram ta wannan lambar waya domin ya samu saurin ƙarin bayani a gare mu. So wannan fim za ka same shi a farashi mai sauƙi. Kawai dai abin da za ka yi shine ka tuntuɓe mu a Telegram, insha Allah za ka samu saurin ƙarin bayani a gurin mu. Wannan fim na san da yawan ku kun gane fim ɗin nan domin ya yi matuƙar kyau, to wai yau Algaita sun fassara muku shi. Kawai abin da za ka yi shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya, insha Allah za ka samu saurin ƙarin bayani a gurin mu. Wannan fim ya yi matuƙar kyau sosai da sosai. Gaskiya ya kamata ku zo ku ga wannan fim ɗin domin dama kun san Algaita. Inda suka fassara muku fim sai sun tantance sun san wannan fim ya kyau kafin suke fassara muku. To ya kamata ku zo ku ga wannan fim domin ya yi matuƙar kyau. Duk mai bukata zai tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya gashi nan mun ɗora muku, insha Allah za ka same mu. Sa'an nan ba a iya wannan muka tsaya muna da fina-finai kala daban-daban. In dai fassara ne insha Allah za ka same shi a gurin mu. Sannan dai ka haɗu da wannan bidiyo namu ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabo zai iso gare ku sannan ya isa ga sauran mabukata. Mun gode, muna zuwan jiran ku sai mun je ku.